yakin zaune kura mai firgita karnai, dokin aike sarki mai daure dubai. Da famun Allah kai kake mun nan take, ka iya bin Allah ni ake so a tattake. In sun yo Allah sharrin suka ɗaɗɗauke, samun wani wai ke ruɗin wani dan shirme. Ya za a yayi mai ture, wai nasarar wani ke hana wannan yammaci. Yakin zaune kura mai firgita karnai, dokin aike sarki mai ɗaure dubai. Shakundum ga famali ya taifinjum, sani fesal guguwa kai ne dai bargo mai gogo. Dokajin kasar Hausa kifi mai ruwan kasa, kai kirkin yayi rasa. An zo ne fagen Hausa, yakin zaune kura mai firgita karnai, dokin aike sarki mai ɗaure dubai. Shakundum ga famali ya taifinjum, sani fesal guguwa kai ne dai bargo mai gogo. Dokajin kasar Hausa yara ba su iyaka ko su zo. To fa mun tashi mun ɗauka zami zance cikin Hausa. Gafa dokaji, dokajin dukkan yaren kasar Hausa. A cikin daji giwa ke duka babba wajen fansa. Na faɗan zaki sun tasa sun samu kai fa kai nisa. A fagen aiki an samu kuke taimakon kasar Hausa. Daga kallon ku an gane ku ne yaren kasar Hausa. Yakin zaune kura mai firgita karnai, dokin aike sarki mai ɗaure dubai. Shakundum ga famali ya taifinjum, sani fesal guguwa kai ne dai bargo mai gogo. Dokajin kasar Hausa yara ba su iyaka ko su zo. Dokajin Bahaushe yara dokajin Bature, dokajin Balarabe sannan dokajin Faransawa. Taso ba su layi sun san ka dame su turanci, maza taso ba su aya sun san ka dame su larabci. Mai za a yi a gyara bayan sun koma kabilanci, sun zauna da gwiwa sun san ka zarce su kyan zuci. An zarta su riga sannan an zarta su gumbaci, an zarta su kwano sannan an zarta su nerori, an zarta su sanzu a tuwayis inji turanci. Doka the incredible man of people inji turawa. Doka the special person with intelligence inji turawa. Doka the behind the success, behind the solution inji turawa. Dokajin Turanci gaske ta koyi larabci sanda da dokajin kasar Hausa. Mai haske shashi daka mai haske, sai kalla bude kofar daka bude sai kwalla. Sarki ya karkata ga daula ta bulla, sauri sai masu gwado karfi, sai babba alkawari sai tantabara nima na karba. Mene yara ku taho dokajin ya sauka, yara ku fito alkhairi ya bulla. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Ruwa shiga da ka shiro masu baka, kada ko halin dogon nema kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin mijin giwar dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. A barta ta tsaya da kanta ta tsaya, mun san mai dauko kunya mun san mai dauko fansa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokaji na sarkin daura mai san kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Sun zo ne dan nema ka ba su ta dama, sun ce in ce sun gode an tura su noma. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Bango na fatake jirgi ɗauke keke, an
saba da alkhairi an saba da nema. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Yara dokajin mijin giwar dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. An ba masu nema an ba masu shima an saba da surutu an saba da fama. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Yara dokajin mijin Nana Fatima masoyina. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokaji na Allah mai sawon masu sallah ya dau alkawari shi ba zai gyara kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokajin fari dogo dokajin kasar Hausa. Dokaji ya fito yara na ta rawa manya na ta rawa murna ta biyowa mai basu ya shigo alkhairi ya dugo raba su da rabo ruwa mai tafiya a basu ka iya halin baba ka gado. Doka gida doka daji doka jin garin kowa mai kyan hali mai tarbiya doka ji mai kyan tsayuwa gani ya moruwa maza sun maruwa ado ya doki ado ku ga dokajin kasar Hausa. Maza dai gafa maza dan ko maza sun karbi gida maza dan masu kasa duya kasa sai masu gida. Kana mulki in sun bi ka kada aje masu ruwa kana aiki dan ka sanya masoya na tarawa haba zaki kai kukan ka yana sa ai makuwa da kuma daji an gano ka kana lamba ta daya kuna daiji gangancin ku yake jefa ku wuta suna wai bai kafu ba sai na ga sako bai tafi ba ana duka mabuwa shi fa na wangala bai da ba abincin baba kuma an sauke tukunyar bai da ba su taso ne ka taho sun ga adam ma bai halu ba su ɗauko ne ka ruko sun ga ta can ma bai yi ba da sun sai da ka sayo kaga kudin ma ba ɗaya ba kana nan ga na zuwa ka zama turmi sha da kuwa kana sai da su gida sun zama mata ba na zuwa ana nan kan kafuwa na yi mafarki an yi gida a hamshaki dokaji da hannu mai tasiri Allah dai yayi kyan aiki ina baccin ka da rana na ga ana nuna ku cikin lema dan na san mai gari shi ma zai zama gora mai jimirin dauka bayanai na fita can ma an ga ana sauya wa farada ana gyaggyara gida dan mun ga ana macen da salon taku alakai ɗaha gida dan ɗaha fa zai kyawu daga dan mulki tukunya ga da huwa mafarki mai natsuwa sauro ta da uwa ana nan ba da uwa sarari dauke doki buldoza sai aiki su sarki sa da zuwa ana nan ba gaji ba ka ratse sun ratse sun koma sun jutse kana jawo su kuma an ga kana babba su ruwa ka zare sun zame sun ɗauka sun tabe kana danda na fushi kafi wajen ɗaukan hakuri ka miƙa sun duka kowa na gaishe ka Allah inganta gida Allah jawo nesa kusa kai rawani ya hauka sun ɗauka sun fika sun ga suna bayan ka Allah ne mai yarda ba doka gida doka daji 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 doka ji mai matasa tari doka gida doka daji doka ji mai mutanen kirki doka gida doka daji doka gida a doka daji doka gida doka daji wane mutum ganin kwarshen ka doka gida doka daji kuma wane mutum ganin kukanka doka gida doka daji doka gida a doka daji doka gida doka daji doka ji dan mutanen kirki doka gida doka daji doka ji ka iya ka huta doka gida doka daji doka ji sun saki sun bi ka doka gida doka daji doka gida doka daji
Allah ya samu dace amin.